da Nuhu Usman ya shigo da ita na Difa ni ban san wani irin sarrafa ne ake da wannan ƙuri'a da Hamisu Nuhu ya zanne yana kewaya mai ita ga kai wallahi wannan ban san ba wani irin sarrafa ne wace irin hikima ce wani irin canfi ne to kaji borowon ga in ka zo yi kokowa ba abin da baka gani wala ka cadi no iko na gaso da sauran zomo ka ba o kadai mabila harse la ilaha illallah la ilaha illallah dai ko ba wai ai ke ba Nuhu Usman mai ƙwarya rendezvous ala kale ba an yarda da shi da rendezvous ala kale ba sunu dan mala ya kai rendezvous ala mala kale ya kare dan boka akasiu dan mala ya kare dan boka malani ga Nuhu Usman mai ƙwarya agoko da so kai gaso bagu banza gaso bagu akan gaso jido laisa agoko Usaini wala Usaini wariya ya dauko ya zo zaka hoge ya hwashe yada ya yi aikin da ya hikimar ya kare kuma kan ya rabi da shi gaba da ya dauko ya zo zaka hoge wato borai ya hwashe ba da su jamsa ni ga teda lawali to ga sai ya ta kare ba shiri ba an hwashe kwale gaba daya jamsa dai no tare ko kuya Nuhu Usman mai ƙwarya aineha gaso kyale kogi me ameku kyale no fotta da jamsaya kai gaso boro borkur da babu kan ni kwara wallahi to lawadan tela ina ce wannan ilimo na Nuhu Usman wani iri ne kana da wannan hikima madama jago da yan koko